Wiz Khali. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. My lady expensive baby My lady expensive baby My lady expensive baby Tashin kai ce bayin gyal natural jikinta. Lokacin da na ganta we together da lecturer, sai na je gurinta excuse ɗan mata, ita da ƙawayenta sai suka kalle ni. No taking me a banza dan ta ganni da lecturer. Na ta yi mata tokin har cikin cafeteria. Muna zuwa cafeteria sai ta ce min ga seat, duka sai muka zauna. Sai ta ce me zan ci, sai na ce mata haka, sai ta ce haka kuma. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. My lady expensive baby My lady expensive baby My lady expensive baby Sai na zaro walin Zambia, sai ta ce mini a'a ta kuɗi a gurinta. Sai na yi surprising ko ba mamaki, sai na tambaye ta ke ɗan gwamna ce? Malam why ask me this question? A'a na ga dala post ɗinki ne da mukullin post ɗinki sai ta ɗan yi smile, lallai ta pola kamar yadda na pola. Bro na dace, na dace, Wishka na dace, baby ma ai na make sense. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. My lady expensive baby My lady expensive baby My lady expensive baby Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. Tashin kai ce yarinyar tashin kai ce. My lady expensive baby My lady expensive baby My lady expensive